Jama'ar Ubangiji, ina gaida ku da kyau da kyau, 'yan ikkilisiyar Giginyu maza da mata. Wannan shine jawabi na biyu da za mu yi wa 'yan ikkilisiyar Giginyu, ya kwace Giginyu Hausa Session game da wannan irin annoba ta kama duniya. Ina da godiya kwarai da gaske ga wannan ikkilisiya, sannan ina godiya abokin aiki Faso Sama'ila na Batto, ina godiya kuma dukkan shugabannin kungiyoyi, sannan da rundunar dattawa na ikkilisiyar ya kwace Giginyu yadda muke gudanarwa tare. Ubangiji ya sa muku albarka, Ubangiji ya sa mu kai ƙarshen rayuwarmu lafiya. Ni wannan labarin coronavirus ba ta girgiza min a ban gaskiya, ko a kan farsina ma ba ta, domin na sani ko ta zo ko kar ta zo akwai ciwo akwai mutuwa. Na haka yin kilisiya, kafin mu karanta magana Allah, ina ƙara roƙonku mu ba da gaske cewa cikin sunan Yesu ba za ku kamu da wannan ciwo ba. Waɗanda sun kamu a cikin sunan Yesu za su warke in Allah ya yarda. Ubangiji zai kawo ƙarshen wannan annoba a duniya duka a cikin sunan Yesu. Amin. Za mu karanta maganar Allah a cikin littafin Yohana, Sura 14, aya 1 zuwa aya 11. Za mu gani yadda Yesu da kansa yake ƙarfafa mu, yake bi da mu game da wannan rayuwa ta yau da kullum da muke ciki. Kan magana shine alamun zuwan Yesu almasihu. Alamun zuwan Yesu almasihu. Kai Kirista ya kamata kowane lokaci kasancewa Yesu zai zo. To domin wa zai zo? Domin ka, domina. Sauran al'umma ba san cetonsu ba. Muna tausaya musu, muna addu'a domin dukkan duniya. Ubangiji ba da zaman lafiya, Ubangiji ya kawo da kowace masifa ga masu mulki da talakawa da kowa. Saboda haka mu addu'a mu kenan domin duniya gabaki daya. Ubangiji ka mana salama da zaman salama da biyan bukata na yau da kullum. Ubangiji taimake mu. To ga karatun magana Allah. Yesu da kansa ya ce, kada ku damu, ku gaskata da Allah, ku kuma gaskata da ni. A gun Ubana akwai wurin zama da yawa, da ba haka bane da na faɗa maku, domin zan tafi in shirya muku wuri, in kuwa na je na shirya muku wuri, sai in dawo in kai ku wurina, domin inda nake kuma ku zauna kuna can. Inda za ni kuwa kun san hanya. Sai Toma ya ce masa, ya Ubangiji, ba mu san inda za ka ba, ƙaƙa muka san hanya? Sai Yesu ya ce masa, ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai. Ba mai zuwa wurin uba sai ta wurina. Da kun san ni, da kun san ubana ma, amma daga yanzu kun san shi, kun kuma gan shi. Sai Filibus ya ce masa, ya Ubangiji, ka nuna mana uban, bukatar mu ta biya kenan. Sai Yesu ya ce masa, na daɗe tare da ku haka, amma har yanzu ba ku san ni ba, Filibus? Duk wanda ya ganni ya ga uba. Yaya za ka ce, nuna mana uban? Wato, baka gaskata ba cikin uba nake, uba kuma a cikina. Maganar da nake faɗa muku, ba domin kaina nake faɗa muku, uba ne da yake zaune a cikina yake yin ayyukansa. Ku gaskata ni, a cikin uba nake, uba kuma a cikina. Ku kuwa ku gaskata ni saboda ayyukan kansu. Ubangiji sa albarka. So wannan guri da muka karanta yan uwa, Yesu da kansa yana gaya mana zai tafi ya shirya mana wuri. Idan ya gama shirya wannan wurin zai dawo. To ga tambaya, mamata zai ɗauke ki ya dawo? Babana, idan Yesu ya zo zai ɗauke ka? Ko ka rude a magana ciwo? Yesu kuma ya gaya mana cewa ko da ciwo ko ba ciwo za mu rabu da wannan jikin. Wannan jikin ba abin fariya ba ne.
annabawa sun gama zamaninsu sun shuɗe, manzanni ma sun shuɗe. Littafin tsarki ya gaya mana mutane biyu su ne ba su ga mutuwa ba, da annabi Iliya da Enoch. Amma dukan halitta Ubangiji tun daga Adamu mutuwa ake yi. Saboda haka wannan ciwo ya zama mana wani magwaji na ban gaskiyar mu Kiristoci. Tabbas ko ba ciwon coronavirus za mu tafi gun Yesu. In ma virus ɗin ta baratowa ɗin ba za ta barace ka ba saboda ka san Yesu. Ba za ta barace ni ba, na san Yesu. Mu tsayawa Yesu da ƙarfi. Sa'annan ƙasashen duniya ɗin nan suna da intelligent da yawa, suna da ilimi da yawa, sun shiga cikin ruwa sun ilimi, sun hau kumbo sun hau kan wata sun ilimi, suna yawo ko ina sun ilimi. To yanzu sun ce ma wannan ciwon ba magani, to ina za ka? Babana, mamata ina za ki? Wurin Yesu. Tabbas mu rika gaskata wannan, wurin Yesu za mu je. Domin Yesu da kansa ya gaya mana cewa shine hanya, shine gaskiya, shine rai. Ba Kiristan da zai tafi cikin mulkin sama sai ta wurin Yesu almasihu. Kun yadda? Na san yan gigin dama haka za ku sai kuma tabbas za mu tafi gun Yesu din. Ubangiji ya taimake mu. Abin da zai hana mu je gun Yesu, ku jama'ar ikkilisiya giginyu, Ubangiji ya kawar da shi. Ubangiji ya kawar da shi, kowane irin gwaji ne. Don dole duniya ta cika da gwaji. Maza da mata an daɗe ana fama da gwaji. Babban abin da ke roƙonmu shine mu shiga gidaje muna ƙarfafa juna mai kusa da wa Yesu almasihu. Shi kenan. In ka je kake yadda ma ka ce akwai ciwon coronavirus, da ka je ka ce yar uwa ya gajiya ba gajiya, a cikin sunan Yesu yaya muke, lafiya lau muke gaba da baya. Domin wannan jikin namu ko mun ki ko mun so wata rana za mu ban kwana da shi. Don haka yan kwana ina roƙonku waɗannan kwanakai da ba ku zo su ba ku yi haƙuri. Sa'annan kuma har yanzu an kuma ba da doka, wannan doka ta yi kyau, mu zama masu biyayya. Kullum abin da ekwa take gaya mana, ekwa winning all dukkan duniya. Shugaban ekwa na cewa mu zama da biyayya da maganar Allah, mu yi biyayya kuma da dokar ƙasarmu Najeriya. Duk inda kake ɗan uwana, please ka yi biyayya, ka yi biyayya. Wajen ma'aikatarka ka yi biyayya. Mace ki biyayya da mijinki, ki biyayya da abin da yake gaya miki. Miji ka yi biyayya da Ubangiji, ka kawo koyarwa ta ruhaniya ka gaya wa iyalinka. Akwai albarka ƙwarai da gaske. To sannan bara mu kuma karanta wannan aya da wancan karan ma na karanta mana ita ma karantawa zan yi, sannan sai dukan mu zama da tunani 'ya'yan Ubangiji. A cikin littafin Matiyu sura nan ta 24 ina jin daɗin ayan nan, me yasa? Domin Yesu ne ke magana da kansa. Aya ta 3 zan ɗauka, ba zan ɗauko daga aya 1 ba, aya 3 mu karanta ko? To mu sa ido. Da zan sa Sama'ila na Batto ya karanta mana, amma na ga shi ma ina jin an firgita mana shi, an kai mana wasu yan jinya can kusa da shi, amma Allah da ba abin da zai same shi a cikin sunan Yesu. Da ikon Allah lafiya lo zai zauna a wannan area din. Yi hakuri fasu Sama'ila, ban ni zan karanta da kaina. Aya 3 Matiyu sura 24 aya 3 zuwa inda zan tsaya. Yana zaune a kan dutsen zaitun, sai almajiransa suka zo wurinsa a kaɗaice suka ce, ka gaya mana yaushe za a yi waɗannan abubuwa, mecece kuma alamar zuwanka da ta ƙarewar zamani? Sai Yesu ya amsa musu ya ce, ku lura fa kada kowa ya ɓadda ku, domin mutane da yawa za su zo da sunana suna cewa su ne almasihu, har su ɓadda mutane da yawa. Za ku kuma rika jin labarin yaƙe-yaƙe da zizar su, kada fa hankalinku ya tashi, don dole ne a yi haka, amma ƙarshen tukuna. Al'umma za ta tasar ma al'umma, mulki ya tasar ma mulki, za a kuma yi yunwa da raye-rayen ƙasa a wurare daban-daban, amma ba duk waɗannan masomin azaba ne tukuna. Sa'annan za su bashe ku a ƙuntata muku su kuma kashe ku. Duk al'ummai za su ƙi ku saboda sunana, a sa'an nan
da yawa za su yi tuntuɓe, su ci amanar juna, su kuma ƙi juna. Annabawan ƙarya da yawa za su fito su ɓadda mutane da yawa, saboda kuma yaɗuwar mugun aiki sai ƙaunar yawancin mutane ta yi sanyi. Aya 13 zan tsaya, amma duk wanda ya jure har ƙarshe shi zai ceto. Ubangiji sa albarka, Ubangiji sa mu gama lafiya. Waɗannan wurare duka Yesu da kansa ne ke mana koyarwa. Yan kuma Kirista baka bi koyarwar Yesu ba, to sunan ka sore an sore. Domin muka duba duniya, yaƙe-yaƙen suna nan, kashe-kashen suna nan. Kun gani? Sai ka ga mutane suna garin su lafiya lau a kwance, sai mugaye su je su kakkashe su. Ana ji ana gani, amma Allah zai kyale ne. Zubar da jinin mutum Allah baya so. Zubar da jinin mutum Allah baya so. Kai ku ji, an yi wani sarkin yankan dabbobi a kasuwa wajejen mu a Gano. Ni mutumin Kabo Local Government ne. Da ya mutu sai ya kama kukan dabbobi. Ya yi na tumaki na awaki. Sai aka ce ai saboda yana yanka dabbobi ne suka yi mai kwari. To balle jinin mutum yan uwana, jinin mutum fa. Kullum a ce an zubar da jinin mutum a kwana lafiya, ban yarda da wannan ba. Duk mutum da yake son zubar da jinin dan uwansa, kowaye shi ba zai taba zama lafiya ba. Saboda haka yan uwa Yesu ya gaya mana, in duniya ta zo karewa za mu ga alamu din. To yanzu fa alama ce, baya matsin bane ya zo. Ubangiji taimake mu. To yanzu ba za mu roƙi Fasa Sama'ila ya zo ya mana addu'a. Mun gode maka shugaban ban gaskiya, Allah mahalicin sama da ƙasa, girma ya godiya da kuka sun tabbata a gare ka. Mun gode Ubangijin sama domin saƙon maganar ka da muka samu ta bakin bawanka. Mun gode inda ka bishe shi. Muna roƙonka karfin da ya rasa cikin ɗaukaka irin taka ka sabunta shi. Ubangiji mu da muka saurara ka ba mu ikon aikatawa a cikin sunan Yesu. Ubangiji muna roƙonka domin yanayin da muka samu kanmu a ƙasarmu Najeriya da duniya gaba ɗaya, domin wannan ciwo na coronavirus, Ubangiji na sama cikin ɗauka irin taka kawo mana ƙarshen shi, da kawo mana ɗauki a cikin sunan Yesu. Zunuban da muka yi Allah muna roƙonka kai mana aikin gafara, da muka kawo ƙarshen sujada barkacin ɗaukar Isa almasihu shi ne Ubangiji mu da mai cetonmu.